Abba Kabir Yusuf gida gidanmu ya dawo, da shi da dubuti kwamara ta Aminu shekarar mu ta juyo. Honorable Abdullahi mai kana masu kai kawo, ta rauni ta riga ta dinke ba za mu ci tuwon mu gaya ba. A tafiyar da Nura Husainu ba za na barbani na ba, President amanar kwankwasa har Abba bai sanyi ba. Mai hidima da rai rana ya saba ta ba da karya ba, municipal da Nura Husainu ba za a kasa karko ba. Da shugaba na jam'iyyar NNPP kwandon daɗi, honorable Umar Haruna doguwa kafi yan kauɗi. A haka za su ganka su kyale domin shirin akwai faɗi, wanda duk ya kuskure ya yi wargi ba za ya kara bacci ba.